last fata wadda akai masa a duniya aka tambaye shi wai akwai wata addu'a da tafi la ilaha illa allah wa da la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir falala gashi nan awai ana nuna ka duba inda ya bada fatawar yayi ta iya kokarin sai ta dauko nusus annabi ya ce kaza akan kaza ya ce kaza ya ce kaza wannan shine abin da ya concluding fatawar sa ta karshe a duniya kenan a media mutum ne mai kokari mutum ne mai kishi kuma ga tawadu wallahi malam ni dai mun sha zuwa wa'azi muna haduwa da shi ko a Niger ko a wata kasa haka ko a Nigeria a wasu ko a Kebbi wata rana mun je wani wa'azi Niger an gaya ce mu sai gashi ya zo sai nace a ni ba zan yi wa'azi ba malam kai za ka yi sai ce Abdullah yace so nake na ji wa'azin ka wallahi kai ga mu malam nace malam dan Allah kai wa'azin nan ni wallahi tunda ka zo ba zan yi wa'azi yace to umarni na baka sai kai wa'azi na tashi nayi rabin wa'azin da gaba ɗaya yabo na yake kai mutumin arziki mutumin kirki yana da tawadu shi bai da bai da wani jiji da kai ko bai da wani kyashi ko wayar da muka yi na ƙarshe da shi a wata ɗaya da ya wuce ko wata ɗaya da wani abu da ya wuce waya ya kira ni a waya yake ce mun dokta yace ina shaida maka mutanen birnin Kebbi birnin Kebbi yace suna buƙatar ka yace muna da wani gagarumin taro da za a yi kaza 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 so lalle ina buƙatar ka zo birnin Kebbi nace to akramuka Allah insha Allah zan yi kokarin zuwa sai dai kuma kash ina da tafiya a ranar zan bar Najeriya zan tafi yace a yace tafiya za ka yi nace eh yace to ana bin ka bashi karshen abin da muka yi shi kenan yace min naga kana zuwa Misra akwai yaro na wani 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 na danka maka su duka samu musu makaranta ina so su je su karatu a abin yace kuma zan kira ka kai min bayani yaya ake ya ake wallahi da haka ya mutu da hammi da damuwar ya'yansa su yi karatu ya karantar da al'umma duk inda ya je wuri in dai an taru sai ya yi wa'azi ya je Cairo ba shi da lafiya yana ciwon zuciyar nan ya kai min ziyara gidan iyalina ni ba na nan ina Najeriya ina shaidawa duniya ta sani gidan wata baiwar Allah wata dattijuwar mata uwa ce a gare mu Hajiya Asma'u yar gidan sarkin karaye matar Abdurrahman mai girma Abdurrahman a duba yaro saboda tawadu'un Sheikh Abubakar Giro wannan mace ce ɗalibarsa ce iyali na ne da ita wallahi sai da ya buga nisan tafiyar daga inda malam yake ya kai daga Kano zuwa Wudil bi da lafiyan yanzu haka ina da hoton a cikin wayata ya tashi ya je gidan nan hatta wa'azin da ya musu sai da aka faɗa ya yi ta musu wa'azi ya yi ta musu wa'azi ya ce ku gode wa Allah Allah ya ba ku maza masu addini ku gode wa Allah ku ɗore 'ya'yanku akan tarbiyya shi duk inda ya zauna magana addini yake yi